jamhuriyar Nijar, inda shugabannin jami'in siyasa suka fara bayyana ra'ayi kan mafita ga hargitsin siyasa da kasar ta fada ta ranar 26 ga watan Yulin wannan shekarar. Shugaban jam'iyyar Akalkasa Alhassan Intinakar, wanda shine dan takarar shugaban kasa a zaben 2020, ya ce matsalar da suke fuskanta ta cikin gida ce, kuma kungiyar ECOWAS ko yayo ba za ta taba samu jamhuriyar Nijar din mafita ba. Ya shaida abokiyar aikin mu Cima'ila Isufu cewa a cikin gida ya kamata su magance matsalar su. Mahuta ka kujire ta da wasu kasashen duniya, mahuta a dawo nan cikin Nijar, ta inda aka hau ta nan za a sabkowa. Wa ya kawo wannan matsala? General Chani ne, shi ya zo yi garkuwa da shugaba Bazoum ko shi General Chani kin da shi President de la Republique Bazoum su ya kamata su zo su zamana bisa teburi guda a kirawo Muhammadu Isufu, saboda abokinsu ne, abokin General Chani ne kuma abokin Bazoum ne. Shi yasa General Chani kuma shi ne yasa Bazoum a zo a zamana, tunda ta gida ce wanga haraka ta gida ce, su zo su zamana su gyara wanga abu. Menene gyaranta? Bazoum kai ya hankuri, taushe zuciyarka yahe musu, duk wani wanda ke cikin wanga abu ya yahe mishi. Allah so shi ya zamana basa kujerar shi ta mulki kuma ya yi aiki tare da su. Kuma kana ganin haka mai yiwuwa ce? Haka shine mai yiwuwa, saboda hajiya kin ga mutum guda wanda ya ce bai yarda da Bazoum ba. Kin ji su 'yan kungiyar farar fulla da kangarorin 'yan adawa sun ka ce miki Hassainin Bazoum sai ya hito ya yawata Nijar babu mai mishi magana. Kenan 'yan Nijar na son Bazoum tunda suna son shi. Mu abu wanda zai kawo yaƙi ƙasar mu ba wa son shi, ba sai da yawo za su zo ta gyara muku gidanku ba. To a wata sanarwa da sojojin nan suka fitar sun ce sojojin Faransa na nan na shirye-shirye kawo farmaki kan Nijar. Ya kaji irin wannan sanarwa? To wannan sanarwa mun ji ta, kenan ba su so a yi zancen wannan nomination kin gane wanga na farko. Na biyu kuma sun ga al'ummar da take kawo musu goyon baya ta fara ja da baya, kenan su hito su yi communique na cewa ar ga faransa nan za ta ci mu da yaƙi, saboda kuma talakawan ƙasa su ƙara tasowa. Ni wanga na ra'ayi ne. Kenan ganin ka babu wani zancen yaƙi shi. Yau ina suke? Wannan ƙasa ba suna Benin, Cote d'Ivoire da kuma Senegal. To mun shi sun faɗi, muke nuna mana haka nan ne, sai su ɗauko mana hotunan su, ai da yi communication sai ya ɗauko bidiyon sojawan ko hotunan su ga su inda suke movement ko kuma jiragen ga su nan waɗanda suke so su kama ne. Mu babu wanda ya wahala kamar mu, in son ƙasa ne ba su yi mu son ƙasa ba, in zancen sojojin nasaru su tahi ne ba su yi mu son wannan, mun ma yi su son wannan. Su suna yin shi ne saboda su kare mulkin su, saboda su kare tuwon su, saboda su samu jama'a su goya musu baya. Kenan mu mun yi shi saboda son ƙasa, saboda son al'ummar ƙasa. Kuma yau in kana kora ba Faransa kaɗai za ka kora ba, ka kori Faransa, ka kori Amerika, ka kori Etazini, ka kori Alman da duk wata ƙasa wadda ke da bazu militar ne. Alhassan Intinakar kenan shugaban jam'iyyar Akalkasa a jamhuriyar Nijar. To da haka agogo ya kawo mu karfe 7 ne saura minti 16 a jamhuriyar ta Nijar har ma da